Dubban cincirindon al'ummar jamhuriyar Nijar ne suka fito kwansu da kwarkwata domin nuna wa Abale halacci bisa halaccin da ya nuna musu shi ma wajen yin tattaki tun daga tarayyar Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar domin nuna goyon bayansa ga kwamitin ceton ƙasa da kuma tafiyar Abdurrahman Chani kamar yadda kuke gani nan dai jarumin shirya fina-finan Hausa na Kannywood ne wato Abale yake nuna al'ummar jamhuriyar Nijar cewar yana tare da su tare da yi musu fatan alkhairi akan wannan juyin mulki da ya faru a jamhuriyar Nijar inda ya nuna ƙaunarsa ƙarara ga shugaban jamhuriya Abdurrahman Chani tare da mambobinsa kamar yadda kuke gani a cikin wannan tafiyar akwai mai numfashi da kuma Abubakar Sani da kuma Abale da dai sauran waɗansu daga cikin jaruman shirya fina-finan Hausa na Kannywood inda tuni dai al'ummar jamhuriyar Nijar ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen mayar da halacci ga wannan jarumi wanda ake yi wa laƙabi da Abale. Tabbas sun nuna masa ƙauna sun kuma nuna sun ma 'yan halak ne suna kuma nuna halacci ga duk wanda ya nuna musu ƙauna da halacci kamar yadda kuke gani. Jarumi Abale ya bayyana cewa ya ji daɗi yace ya ga an nuna masa ƙauna a jamhuriyar Nijar inda ya ga yara manya mata da maza tsoffi da ƙanana sun fito dun cincirindo sun nuna masa ƙauna hakan ta sa shi ma ya yi godiya tare da nuna ƙauna a gare su. Abale wanda jarumi ne mai yin acting irin na 'yan daba ya rungumi wata ƙanƙanuwar yarinya wadda ya gamu da ita ya kuma yi mata alwashin kyautata mata tare da bata tallafi kamar yadda bai nemi a faɗa ba. Jarumi Abale wanda ya je ya yi tattaki har izuwa wajen gwamnan garin Agadez tare da nuna goyon baya da kuma yi masa fatan alkhairi nan ma ya haɗu da mutane kala-kala ya kuma bayyana cewa 'yan Nijar suna da karamci domin sun karrama shi ya yi addu'o'i da fatan alkhairi mu ma a nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki masu karamci ya taimaki duk wanda ya nuna halacci ga wanda ya masa halacci.